Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa cewa insha Allah za mu yi bidiyo akan yadda ake hada tsakanin exchanger da wallet. Ma'ana yadda za a ɗauko coins daga cikin exchanger a kai shi cikin wallet, ko kuma a ɗauka daga cikin wallet a mai da shi cikin exchanger. So insha Allah za mu yi bidiyo a kai a yanzu. So yanzu za mu nemo MetaMask ɗinmu sai mu shiga cikinta haka. Kamar yadda kuke gani yanzu MetaMask ɗinmu ta buɗe. Already dama na nuna muku yadda za a yi switch na network ya fito available haka. So kuma yanzu wannan code ɗin shi muke so za mu turo, saboda haka sai mu taɓa kansa haka. Okay, sai mu zo mu shiga ina. Mu shiga receipt ne, sai mu je mu kwafi wallet address ɗinmu gashi nan anan haka. Mun kwafe shi already. So ina da ko a cikin Bitget. So sai mu tafi mu nemo Bitget, sai mu je mu shiga cikinta, sai mu turo wannan code. So kun ga gasu nan a nan gurin muna da ko guda bakwai. Okay, guda bakwai ko. So sai mu shiga withdraw, saboda yanzu daga nan za mu ebe su mu tura cikin wallet. To za mu shiga withdraw ne haka, sai mu taba shi. So a nan gurin za ka zo ka nemo shi code ɗin ga sanan anan. In kuma baya cikin wannan list ɗin da kake gani anan, to sai ka zo nan kai sacin ka rubuta sunan coin ɗin. So already yanzu za mu taba shi haka, saboda shi ne za mu ɗauka yanzu. Sai ka zo ka taba nan gurin. So wannan idan za ka yi amfani da exchanger to exchanger ne, wanda exchanger ce yar uwarta. Misali daga Bitget zuwa Bitget, ko kuma daga Binance zuwa Binance, daga Bybit zuwa Bybit. To sai ka yi amfani da wannan internal transfer ɗin. A nan kana da daman ka tura ta Gmail ko ta number waya ko kuma ta UID. So mu yanzu tun da akwai bambancin exchanger, to dole za mu amfani da on-chain withdrawal ne, wannan kenan. Sai mu taɓa shi haka. To idan ya buɗe ma nan gurin, sai ka zo nan ka yi pasting wannan wallet address ɗin da ka kwafo a cikin MetaMask ɗinka. Gashi nan sai mu yi pasting ɗinsa a nan. So nan gurin za ka zo ka rubuta iya adadin abin da za ka tura cikin wallet ɗin. Misali kamar yadda na ce muna da ko guda bakwai. So idan kana so ka tura 5, in ka zo sai ka rubuta shi a nan haka. Guda 5 ne ko guda 3 ne ko guda 2 ne, sai ka rubuta adadin abin da kake so. So in kuma za ka tura dukansu ne, sai ka zo ka taɓa wannan all ɗin haka. So gashi nan sun bayyana a nan. Muna da ko guda 7.3. So sai ka zo daga ƙasa sai ka taɓa withdraw ɗin nan. So idan ya buɗe ma nan gurin, za ka ce confirm. Okay, to wannan za ka zo ka sa, za su tura maka verification code ta email, sannan za su tura maka ta number waya. So dole za ka je ka kwafo su. Shi kuma wannan phone code ɗin dama za ka seta shi a cikin exchanger ka. Duk lokacin da za ka tura kuɗi, to dole za ka zo ka sa shi ma a matsayin wani security ne mai zaman kansa. So yanzu wannan OTP da muka tura na phone number ne, sai mu kwafe shi haka, sai mu zo mu yi pasting ɗinsa. Kawai in ka zo za ka taɓa wannan paste ɗin ne daga ƙasa. Okay, to sai mu je mu nemo na Gmail kuma kamar paste. To wannan ka sa duk OTP da aka tura ma, sai kuma ka zo ka sa phone code ɗin nan. Phone code su za ka creating ɗinsu ne da kanka a matsayin security. Kamar yadda dai in za ka cire kuɗi a ATM, ka san kana da code da kake amfani da su, wannan personally naka ne, sai ka sa su za ka cire kuɗi. To shi ma wannan haka ne, sai mu zo mu sa shi a nan haka. Okay, to sai ka zo ka taɓa confirm daga ƙasa. So withdrawal order submitted. Yanzu idan muka koma baya, in ka je ko kuma ka yi bin status, za ka samu wannan code ɗin da ka turo already an kwashe su, babu su yanzu a cikin exchanger nan. Gani? So gashi nan yana pending a nan. Okay, so daga nan yanzu kun ga sun kwashe, ba mu da komai a wannan total da muke da shi.
sannan kuma nan an ce mana one withdrawal sent already yanzu withdrawal ɗinmu ya tafi, sanara ya tafi. So yanzu sai ka koma cikin ita MetaMask ɗinka sai ka duba, amma baka gansu yanzu ba dai within a minute zai sauka, ba wani ɓata lokaci. Ok, so yanzu kun ga ganan kodinmu sun zo sun sauka anan lafiya kamar yadda kuke gani dala 7.3 sauransu. To yanzu kun ga mun ɗauko kaya daga cikin Bitget mun kawo cikin wallet. So abu na gaba shine za kuma mu ɗebe shi daga nan gurin daga cikin wallet mu kai shi cikin exchanger insha Allah. Zan yanke bidiyon in so sai mu yi wannan a bidiyo na gaba insha Allah.